gidan janar sai yayi takwas kai me gaskiya a'a yawa me gaskiya sai GMB Kuyi hakuri NPDP ga janar uban janarori Kuyi hakuri NPDP sai baba Buhari Kuyi hakuri NPDP oho sai kai takwas Kuyi hakuri NPDP duk mai hushi ya hau cikas Kuyi hakuri NPDP wazirin rara ne ke waka Kuyi hakuri NPDP ya madawaki nake Kuyi hakuri NPDP lakabi na ya udara gata Kuyi hakuri NPDP ni na rara na Buhari janar Kuyi hakuri NPDP dan zuru kai ma asabaiti Kuyi hakuri NPDP Ibn Salimu na duru magani wawanta dabur kana ladi twa wai sai ku shigi a gidan in faso wata mata kokana dan dem cewa ga Nigeria sai do tuzo a jiki Kuyi hakuri NPDP wa kan jana sai na taka Kuyi hakuri NPDP Nigeria sai GMB Kuyi hakuri NPDP bana tura sai ya sha kunya Kuyi hakuri NPDP bari bidinga halbe bidinga kan dem Kuyi cewa hakuri NPDP zango nan Buhari akwai tula Kuyi hakuri NPDP janar Adamawa na ji akwai kuku Kuyi hakuri NPDP Barawan banda ya bai APC Kuyi hakuri NPDP Lalle ma an ce suki su karbe shi Kuyi hakuri NPDP Ko muna nan tare da dottijo Kuyi hakuri NPDP Mu takkarawa mun bi shi Kuyi hakuri NPDP Kar ya ka sula sai baba Buhari ya ce ma